idan wannan shine farkon zuwan ku na wannan channel, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku zaɓi all ta yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin bidiyo. So a bidiyon mu na yau insha Allah za mu yi bayani ne akan yadda za ka siyi a datan MTN akan 2 GB za ka siye shi akan naira 200. Da fari dai idan ka sa 200 a cikin layin ka na MTN, za ka zo ka shiga a wajen danna, za ka danna star 460 star 600 hash. Sun ka danna za ka danna a kan sim ɗin da kake da shi, sannan za ka zo ka yi wannan zaɓi da kuke gani gashi nan na farko. Idan za ka yi kowa dai ya riga ya sani cewa yanayin da tsarin siyan data yake. In kana son ya continue za ka sa shi a number 2, in kana son ka yi iya wannan za ka iya yin shi a number 1, sannan in kana so ka siya a friend ɗinka za ka iya yin shi a number 3. So ni yanzu dai tsarin da zan yi shi ne zan yi number 1 ne, 1 zan yi off. Kuma shi wannan data idan ka siya shi tsawon sati ɗaya ne zai yi a cikin wayanka. Limit ɗin shi ne tsawon sati ɗaya. Kamar yadda muka sani tsarin data akwai na wata 1, na wata 2, na wata 3, gashi nan da dai sauransu. To wannan dai shi dai tsawon sati ɗaya ne insha Allah. Idan ka yi purchasing nashi za ka wannan za ku gani, saboda duba da yanayin network gashi ya dawo da mu baya, sai dai yanzu mun ƙara yin selecting. Gashi nan yadda kuke gani, activation of MSME learning bundle was successful and expiring on. Gashin data yanzu ya riga ya shigo kamar yadda kuke gani. So yanzu idan na duba balance ina na star 131 star 4 hash, ina dubawa za ku ga shi wannan balance na wannan data din gashi yadda kuke gani. MSME 2 learning 2 GB ga lokacin da ne za ta expire. So wannan kuma data za ka iya shiga abubuwa gurare da dama da ita, duk inda ka san wani harka na social media za ka iya shiga da ita. So in wannan gara basa ce ne ce zan kawo muku domin kuma ku amfana, saboda ta iya yiwa na dan wani lokuta ne za su iya cirewa. So in kada ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku na wannan channel, ku dore ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa